mai gadin mawakan Hausa tafiya maganin gari mai nisa. 12 dare mai can kura mun zuwa gidan wazirin sarkin gora kenan. Alhaji Ibrahim Abdullahi kenan wazirin sarkin gora. Ta ka lafiya dan baiwa. Wazirin gora mun gode. Wazirin gora muna godiya. Wazirin sarkin gora zan barka. Wazirin sarkin gora Alhaji Ibrahim kenan. Alhaji Ibrahim gaishe ka. Alhaji Ibrahim Abdullahi. Wazirin sarki ne kai ba shakka. Wazirin sarki ne wanda haka yake. Sai dai ilahu ya gano albarka. Amin mai gadin wa. Ka zarce magauta doya yan kuka. Wane mutum haka za su gaishe haka za su kyale shi. Wazirin sarkin gora kenan. Alhaji Ibrahim Abdullahi ka sha gaban su ka kere su. Ɗaya tamkar da 10. To bismillahi sarki ya Allah. Komai fa muke sai mun sa Allah. Komai fa muke yi sai mun sa Allah. Me komai kenan. Illan ka salati sarki ya Allah. Gadana Amina dagon Abdallah. Gadana Amina dagon Abdallah. Kaji dan gatan Allah. Sa ahli da sahabbai ya Allah. Sa ahalinsa da sahabbansa. Sa hadamu sarki na ya Allah. Sa hadamu ma koma wala. Ka sanya wazirin sarkin goron. A sanya mai gidan mu maganin kukanmu. Alhaji Ibrahim Janzaki. Allah karo albarka. Amma mai gadin mawakan Hausa. Alhaji Ibrahim Janzaki. Kaji gwarzo jarumin mazaje. Angon Hajara da Fatima da Farida ikon Allah. Baban Hassan da Husaini. Baban Ibrahim Khalil. Baban Afra. Kwana sallah. Amare ayyau dole na gaishe. Dole mu gaishe da amaransa. Hajiya Hajara ke ma gaishe. Hajiya Hajara uwar gida ran gida. Uwar gida ran gida yar albarka. Maman Hassan da Husaini sarkin waka. Maman Hassan da Husaini na gaishe ki. Yar uwar Fatima yar uwar Farida. Hajiya Fatima ma na gaishe ki. Hajiya Fatima mama Ibrahim Khalil. Maman Ibrahim Khalil a gaishe ki. Ya tsake ikon Allah. Hajiya Farida ke ma a gaishe ki. Amarya ba kya laifi ko kin kashe dan masu gida. Kaji amarya mata mai kirki. Wannan haka yake. Ku ne matan Alhaji mai kirki. Su ne iyalin Alhaji Waziri. Hassan da Husaini kuma gaishe ku. Hassan da Husaini kaji ƴaƴan albarka. Afura ke ma da na gaishe ki. Ibrahim Khalil shi ma na dan. Ibrahim Khalilu kai ma gaishe ka. Allah karo zuri'a, Allah kare zuri'a kuma. Ku ne ƴaƴan albarka. Allah karo albarka. Rabbi ilahu ya karo albarka. Wazirin gora amun gode. Amin wazirin gora. Wazirin sarkin gora Alhaji Ibrahim Abdullahi. Allah kare gaban kai kare bayan ka. Allah kare ma zuri'arka. Allah albarkaci zuri'a kuma. Allah sa masu ceton iyaye ne. Ku kai da sarkin gora. Sarkin gora dole mu gaishe ka. Sarkin gora uban gidan Alhaji Ibrahim. Sarkin gora sarkin albarka. Uban gida na waziri yana gaisuwa. Alhaji Jafar jagoran kirki. Alhaji Jafar jagoran kirki. Ka ji maza babban namijin zaki. Da kai a lafiya dan baiwa gaba salamu bai salamu. Ilahu ya kare gaban ka da bayan ka. Abun da isar ma'aikin Allah. Ya raba ka da sharrin da kan yin iska. Abu mai gadin mawakan Hausa. Sarkin gora sai Allah saka. Allah karo albarka. Alhaji Ibrahim yana gaisuwa. Alhaji Ibrahim wazirin ka yana godiya. Shi ya samu mu gaishe ka. Sarkin gora Alhaji Jafar namu. Maganin kukanmu babba ba ta yaro ba. Ta ka a lafiya gaba salamun baya salamun. Ta yaro kyau take ba ta karko. Mu gaishe da manyan mutane sarkin waka. Alhaji Hassan kai ma mun gaishe ka. Ciro man gora dan albarka. Ciro man gora sai dai san barka. Alhaji Tanimu kai ma gaishe ka. Matawallan gora oil an gaske nan. Matawallan gora sai dai san barka. Alhaji Tanimu sai san barka. Oil an gaskiya Allah saka. Mai wadana mu kai ma gaishe ka. Uban garin gora kenan. Uban garin gora dan albarka. Sadau maraba kai ma gaishe ka. Kaji yaron wazirin gora. Yaron wazirin gora dan kirki. Wanda haka yake. Ahmed Tashir ma gaishe ka. Manaja za ka je sarkin waka. Babban manaja namu ne dan albarka. Dan amana wazirin sarkin gora. Sarkin kefi na zo gaishe ka. Sarkin kefi kai ma muna gaisuwa. Alhaji Shehu ya musa san barka. Dan amana wazirin sarkin gora. Sarkin wuke haka na jin wuke namu. Sarkin wuke haka na jin wuke. Alhaji Adamu kai ma a gaishe ka. Alhaji Adamu babban yaya za ka ce. Babban yaya sai dai san barka. Babban yayan wazirin gora kenan. Yaya na waziri sannan a gaishe ka. Yayansa ne kuma dan amana sa ne. Alhaji Malam kai ma gaishe ka. Alhaji Malam bara da rogo sarkin waka. Bara da rogo sai dai san
Dukkan waziri ya samu mu gaishe ku. Wazirin sarkin gora ya samu mu gaishe ku. Wazirin sarkin gora mai kirki. Ganan wajen zaki. Allah karo soyayya. Amu. Allah kara dankon kauna dankon soyayya. Allah kara lafiya da nisan kwana. Allah kara haɗa kanku. Wazirin sarkin gora Alhaji Ibrahim Abdullahi ya ce mu gaishe ku. Mu gaishe ku mu wasa ku kuma mu koda ku. Ya ce ku masoyansa ne kuma masu kaunarsa ne. To Allah kara haɗa kanku. Ya kara dankon kauna. Ya Allah kara lafiya da nisan kwana. Wazirin gora gwarzo mai kirki. Mai kyauta mai sadaka kenan. Sawun giwa take na dan doki. Take na yakumi matan zaki. Kai ne mai bawa magauta mamaki. Mai bawa magauta mamaki ya sha gaban su ya Mai kere. hakuri ne kai domin san Mai hakuri shi ke dafa dutse haro mansa. Mai sadaka ne kai domin san Mai sadaka ne mai kyauta kai har zakka ma. Mai kyauta ne kowa ya san ka. Wazirin gora ai kowa na ce. Wazirin gora kowa ya san ka. Mijin mace uku ikon Allah. Ilahu ya kare gaban ka da A wannan wayanka. isar ma'aikin Allah mai gadin waka. Ka zarcewa do 'ya'yan kuka. Wane mutum sun isa? In ka ga magauta sai dai hangenka. Ya zama ya kuwar kan kabari. Domin ƙarya ta su suka moka. Ƙarya suke ba za su iya ba. Gamci kake kai sha sara sha suka. Nan gani nan bari dumaman mayya. Wazirin gora sai Allah saka. Allah karo albarka. Amu mai gadin waka. Wazirin sarkin gora Alhaji Ibrahim Abdullahi. Allah kare gaban kai kare bayanka. Ya raba ka da sharrin masada. Makiyanka su dawo fadawanka. Nan gani nan bari dumaman mayya. Kai nuwa da shan Allah ba da shan mutane ba. Mai gadilin waka ne mai waka. Mai gadin waka masoyanka mai kaunar Mai ka. gadilin waka mai kaunar ka. Mai gadin waka ne da tare-tarensa. Wazirin sarki na zo gaishe ka. Wazirin sarki mun zo gaisuwa. Babban buri na ne in ganka. Babban burin mu zo mu haɗu da kai. Dan na ji kyawawan halayenka. An ce kana da hali da san jama'a. Indo al'umma na maka san barka. Kuma maza mata na maka da kirki. Babbar baiwa Allah ya baka. Baiwa ce wannan Allah ya baka. Wazirin gora sai dai san barka. Allah karo albarka. Amun mai gadin mawaƙan Hausa. Wazirin gora Allah karo albarka. Allah albarkaci zuri'a. Allah kara dimbin jama'a. Allah kara lafiya da nisan kwana. Allah karo arziki mai amfani. Insha Allah za mu zo mu gaisa. Ka gan mu ganka. Har a bani babban riga. Shi kuma mai gadin waka sai dai mota. Masoyi ba wasa ba. To Allah kara lafiya da nisan kwana. Allah shiga tsakaninka da mugu. Ta Allah ba ta su ba.